Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamanmu ta wannan gida na Dubun Asirai TV mai albarka. A yau muna tafe da wani gagarumin sirri ne na gagarabadau. Insha Allah, ina mafarauta masu shigo jeji. Ina mafarauta masu shigo jeji. To sirrin fa yau naku ne. Ina masu shiga farauta cikin jeji kenan. To a yau fa sirrin naku ne. Insha Allah, sirrin naku ne. Ga zaburo ka faɗi, ga gagarabadau. Gagarabadau ne wannan da yarda Allah. Wannan gagarabadau ɗin ko mafarauta ya kamata ma ku yi shi. Insha Allah. To yanda ake yin shi ne, ana rubuta Bismillahirrahmanirrahim, a samu farar takarda a rubuta akan farar takardar nan ƙafa ɗaya, amma a ɗauke numfashi. Bayan an ɗauke numfashi sai a rubuta da wasalinsa da komai da komai. Insha Allah. Idan an rubuta sai a naɗe ta ta zamanto laya. Idan aka naɗe ta ta zamanto laya sai a samu me yake da suna wannan abin ya ɗan ɗaure maka wallahi. Dodon koɗi. Dodon koɗi ake samu. Sai a sa cikin dodon koɗin nan wannan layan da ka rubuta Bismillahirrahmanirrahim ƙafa ɗaya da wasalinsa da komai da komai kenan. Sai a sa shi cikin dodon koɗin. Shi kenan sai a kai a rufa maka shi babu hanci. Malam ka je a rufa maka shi babu hanci. Dan girman Allah ka riƙe shi a jikinka ka gani. Wallahi sai ka zo ka ba mu labari. Wannan mujarrabun ne sahihun. Ko maharba da mafarauta ya kamata ku yi shi. Ku shigo jeji ku gani. Kuma zaburo ka faɗi ne. Insha Allah. Idan an ce gagarabadau dai kuna sane dai. To ga shi nan mun fito muku da shi insha Allah. Insha Allah mun ɗauki alƙawarin cewa za mu kawo muku sirrika kala daban-daban. Insha Allah. Wanda ma ba ku taɓa tsammani ba insha Allah za mu ringa kawo muku da yardan Ubangiji. To wannan sirrin ku je ku jarraba shi. Ku je ku jarraba shi insha Allah. Yana yi sosai da sosai. Mun jarraba sirrin da ba mu taɓa jarrabawa ba, ba mu ma iya ɗauko shi mu kawo shi nan. Sai mun tabbatar da cewa yana yi tukunnan mu sako wa al'ummar musulmai su amfana. Insha Allah. Wanda bai gane ba yana iya yi mana ta comment mu amsa mai da tambayarsa. Ku taimaka dai ku yi mana subscribing da liking da share domin al'ummar musulmai su amfana. Insha Allah. Muna godiya sosai da sosai. Yawwa. Masha Allah. Sai kuma mun zo muku da wani kala daban insha Allah.